Mun daɗe cikin dare muna ta tara santuka, babu ɗan da za ya ɗaga yatsa ba mu tanka. Albishirinku za mu ba. Na kwana baba. Lafiya lau ya karatu. Alhamdulillah baba. Baba dama yau ne aka ce mu kawo kuɗin get together. Nawa ne? 500. 500? Eh. Dama ita kenan. Yawa baba. Kada wannan shigan ban sai zaka je makaranta. Baba ai shiga get together kenan. To Allah ba. Fada madan zagi dodo na kwande mai. Ba za ni rana sarkin zazzau ba. Ai wannan kiɗan manya ne ba za ni sanya dan yaro ba. Dama baba an ce ne wai ran Monday kowa ya zo da kuɗin chilling saboda duk wanda bai zo da shi ba zai rubuta jarabawa ba. Baba, kuma fa an ce kawo kuɗin flexing duk wanda bai kawo ba zai rubuta jarabawa. To nawa ne? Ni dai nawa 500 ne baba. 500? Eh. Kai kuma nawa ne? Baba, ni fa nawa 1000. 1000. To. Yawwa baba. To, Allah mu. Malan ka gane in kai ne yau, wallahi gobe ba kai ne ba. Kai dan adam ka dinga tunani, Allah shi ke kashe ka zai raya ka. Allah mai maganin abokin gaba, Allah mai maganin. Baba. Dakata yaro, yau kudin kulomi zaka tambaye ni, za ku tashi babban guri.